Assalamu alaikum. Usman. Usman ya haka dai? Abokina dai. Kalau wallahi. Ya kake haka ne kam? Kai, akwai damuwa akan ka. Ka zan yi Usman. Me yake tafiya ne kan wai? Abokina ba zan ɓoye maka abin da yake damuna ba. Kai ka fi ƙarfin na ɓoye maka. Ga min ina ji. Sabgar rayuwar nan akwai abubuwan da yake damuna wanda ni ban isa na ɓoye maka ba. Wanda kai ko da yaushe muna tare da kai. Wannan haka yake. Amma akwai abin da yake cikin raina ya min katutu. Ya tsaya ya baranke. To ka na rasa ta yaya zan iya salba wannan kisa. Ina jin ka. Abokina, ka san dai Zara masoyiyata ce. Ƙwarai da gaske. Shekara 3 muka yi ina mata wahala da ɗawainiya. Amma wai sai gashi yanzu shekaran jiya na an damun da kayan aure na. Wai ba za a bani ita ba. Don wani mai ƙarfi ya fito. Sannan kuma ha'ilau mu'amalar da muke da mutane na ciki na sabgar kasuwanci, na ga mutane sai jajja ba suke da ni. Kai, ni na fara tunanin anya ba ma asiri aka yi min ba mai marahin kuɗi ba ina ji. Kai Usman, babu wani asiri. A zamanin mu na yanzu, in baka da kuɗi, kai ko ba mutum bane. Mai kuɗi shi ake sauraro yanzu. Kai ka nemi kuɗi kawai. In je ku haka ne, to tabbas zan bi duk wasu hanyoyi domin na yi kuɗi. Usman, da ni ne kai aka min irin wannan wulakancin ko? Wallahi tallahi sai na bi duk hanya da zan bi in kalli na hana ta aure har abada wallahi tallahi. Haba. Wannan kai abokina Adamu, kar ka manta ina son yarinya. Ni ba zan iya mata asiri in hana ta aure ba. Amma tun da dai akan kuɗi ne an ga wani da kuɗi ni ba da shi. To in Allah da sai na yi kuɗi. In sun gane da kuɗi na ai za su ban ita. Ƙwarai da gaske. Kuma hankalinta zai dawo kare ni. Ƙwarai da gaske. Yanzu me mafita kenan? Zan iya bin bokaye, zan iya bin malamai, in yi kuɗi in Allah ya. Wannan su ne kawai mafita. Kawai malamai. Kuma ballatana da garin nan yake da malamai da bokayen da in Allah suka wuce ma gaba yanzu za ka yi kuɗi. Ka je ka dan kawai so ne ba ma yi, amma ni tun da abin nan iya cikin raina. Kuma shi ne mafita ta. In Allah da sai ka gani na yi kuɗi a cikin sati 2. To yanzu ka san mene? In dai bokaye ne, nasu wani boka. Ni abokina taɓa faɗa min cewa akwai wani boka a cikin anguwan nan tamuwa. Kawai dai dan ban biye masa bane ya kai ni ba. Amma dai in Allah zan je in same shi domin ya ban adireshin bokan nan in je gunsa kawai. Adamu ga ma dai yanzu lokacin sallah yayi. Amma tun da duk da cewa dai a ɗariƙa kake sallah ni a izala nake yi. To ai duk ɗaya ne ai. Mu je kawai mu samu mu yi duk ɗaya ne. Ba komai Allah karɓa mana dai kawai. Na gode fa. Allah ya kiyaye. To, na wadan tambaya haka. Yau assalamu alaikum. Amune lafiya? Gina alhamdulillah. Wallahi kake. Da Allah ina tambayar wani ana ce masa boka na dudu a nan layin haka. Ko ka san gidan? Boka na dudu tabbas ina jin wannan suna. Dan kaga wannan lokon ka bi za ka tsinkayi wani layi da ya hagu kana shiga Allah da za ka samu gidansa a gurin. To shi kenan nagode ba nagode Allah saka da alkhairi nagode. Wannan ta baƙaƙen aljanu masu baƙin hali wajen haɗa mutum da wahala da takaici duk wanda ya zo in dai harkar a haɗa wani da wahala ne wannan tunanin da mun kira su duna an gama. Yawwa Allah kawo ku dakata ya kai kakan yi ka zo ka je ka sa su yi dungun ya kai
yawwa san da zuwa ya zauna nan yana zuwa to me farin aniya ne ko me bakar aniya ba komai Salamu alaikum boka. dama an bani labari kana tafe amma ba a mana sallama koma da baya da baya To boka, to boka. yawwa tsayanan taho da baya taho da baya taho da baya yawwa ya isa durkusa ƙasa durkusa ƙasa durkusa Alaja kwanan ka boka. Na zo da bukatuna a gare ka. me kake nema me ya kawo ka Yawwa boka, ai wallahi tallahi bukatuna suna da tarin yawa. kamar me da me kake so Wallahi abin duniya ne ya min zafi, ina bukatar ne kuɗi cikin sauri cikin gaggawa boka. a kayi kuɗi an gama ai tun da ka zo nan ai kayi kuɗi ka kwantar da hankalinka Shi kenan boka, shi abin da nake nema kenan dama. ya ku baƙaƙen aljanu masu jikatar da mutane ku kwanta ba muhallin ku bane farare masu ba da fararen kuɗi ku zo nan ku taho nan mun zo mai farar aniya ya shigo mai farar aniya ya shigo yana son fararen kuɗi yawwa ku ɗauko mana wannan kofin na ruwan kuɗi faratu a taho yawwa faratu a taho da shi a hankali a sauke shi a hankali kada ya zuba dan idan ya zuba za ku ce kuna son jinin mutane faratu ka samu fararen kuɗi saboda fararen aljanu ne suka kawo wannan ruwan su suka ce mu baka saboda kana da farar aniya yawwa za a saka turaren ambar yawwa karbi da hannu biyu sha ka kwankwaɗe sosai yawwa ka dai sha ko? Ai dai ba daɗi. To ai dama kuɗi ai masu gidan rana yaro da kai sa'a ma fararen aljanu suka karɓe ka ai sai kai murna Wallahi ba daɗi boka. to ka dai sha ai ko? Na dai sha. Ka dai sha? Na sha. To akwai sharaɗi To ina sauraron ka. yawwa sharaɗin nan kuwa shine a cikin biyu za ka zaɓi ɗaya To da ka shahara a unguwarku da abokanka da 'yan matanka da kowa na naka ya san kai shahararren maye ne ka ji ɗaya? maye. iya ba kuɗi kake so kai ba duk duniya ta san kai maye na shahararre bakin maye ai ta tsoron kaɗin nan irin mai firgita mutanen ka dai saurari sharaɗi na farko ko to sharaɗi na biyu shi ne za ka zama tantirin kwarto irin wanda ake fako dare da rana za a raɗe dole ne abokanka da jama'arka da 'yan uwanka su tabbatar da kai lalle irin bakin kwartan nan ne na nema da gatari wannan shi ne shar'i na biyu tun da ka da za ka yi kuɗi kuma mun baka kasha to za ka yi kuɗi amma a cikin wayannan to ka saurari wanda za ka kasance a cikin wayannan sharɗa guda biyu yauwa idan kuma ba haka ba fa kaki to wallahi za ka haukace tun da ka sha ruwan fararen aljanu an baka kasha wannan kawai shine sharaɗi Na ji shari'an ka boka. Amma gaskiya nan sharɗa ya yi tsauri da yawa. Ba wani mai ɗan sauƙi-sauƙi ne da za a bani, amma wannan abin ya yi tsauri da yawa. ai sauƙin ka kawai ka aikata yadda na umarce ka in ba haka ba kuma lalle za ka zama baƙin mahaukaci Kai ba zai yi wa boka, gaskiya ka ban abin da ya kamata zan iya yi. abin da za ka iya yi kawai shine ka je ka aikata Kai ni ba zai yi ba. Ba zai yi ba. ƙwarya ma yiwu kenan To shi kenan ne zan je in shawara boka. tashi ka tafi da babba Zan je tashi ka tafi da Zan je in babba shawara dai. tafi da babba Zan je in shawara dai. yau
haka yace haka yace haka yace haka yace haka yace haka yace gaskiya akwai kura ko ai ba karaman kura ba, babbar cakwakiyar kura, saboda mu gaskiya yan uwanka ba za mu lamunci wa'annan muggan dokokin da ya kafa ma ba gaskiya laifin kai.